Ruwa biyu, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, kai ashe dan abokin dat ina ne domin mun yi musayar namban waya don Allah. Yadda ta yi maganar sai ta bashi tausayi don haka ya anshoyar ta yi wurga nashi namban cewa da aka yi jirgin da za ta tashi zuwa Jigawa ta shirya ya sanya shi miƙewa a natsaye na takawa har ya isa gurin jirgin. Abin mamaki kusan gurin zaman shi da ita daya. Haka ta yi ta surutu yana kallon ta tare da cika mishi kunne da ihu. Saka bulutu ta yi tare da limshe idanuwan shi yana sauraron tafsirin Sheikh Muftimen cikin natsuwa akan miji nagari da mace ta gari har jirgin su ya tashi. Ko da suka isa motar da ya zo daukar Nat shi ta takura Amil ya shiga da yake direban siyasan gidan Nat ba ta da wani shekaru don yanzu ta gama secondary dinta ya zo hutu gurin yayan mamar ta ce Hajiya Ubaida to ta gama za ta koma gida saka hadu da shi. Nat irin mutanen nan ne masu shegen kyau da kuma rawan kai gata da surutun bala'i. Kenta ya samo asali ne daga mahaifiyarta wacce ta kasance buzuwa kyakkyawan gaske shi yasa take da mungunji da kanta bata cika zama da kowa ba kuma da ta gama secondary samarika suka mata ta haka ya kuma sanya mata jin ita wata ce. A kofar gidan ya so sauke shi tace a'a ba za ka sauka ba mu shiga shehu. Haka suka shiga daidai fitowar Alhaji Ma'aruf daga masallacin gidan ya tsaya tare da kallon waye zai fita daga cikin motar gidan Alhaji Ahmed. A hankali Amir ya sako kafar shi tare da fitowa sosai daga motar ya zuba mahaifin shi ido wani irin shirki tare da kaunar mahaifin wanda ya kuma tuno da mam din Alison lokaci guda ya ji ina ma da za su kasance family guda da haka ya ba da citta. A hankali Amir ya sako kafar shi tare da fitowa sosai daga motar ya zuba mahaifin shi ido wani irin shauki tare da ƙaunar mahaifin wanda ya kuma tuno da mam ɗin Alison lokaci guda ya ji ina ma da za su kasance family guda da haka ya ba da citta idanuwan shi cike da kwalla ya kalli mahaifin shi ya buɗe mishi hannu babu musu ya taka a hankali ya isa gare shi tare da rungume shi ya ce mishi I'm sorry Abba, that is my boy, Abban ka ya haƙura, I missing you my baby boy, na yi kewar fitanarka na yi kewar ka sosai baka barci saboda tunanin ban maka adalci ba. Barka da dawowa yaro na farin cikin mahaifin shi annurin mahaifin shi barka da dawowa wani irin tausayin mahaifinsa ne ya kuma kama shi. Dago shi mahaifin yayi sannan ya riko hannun shi yana faɗin a'a mazajen ne ke kuka yau lalle da wata ɓaci ban saba ganin mazaje na zub da kwalla ba mu je ci gaba. Sai lokacin ya lura da nadira mika mata hannu yayi cikin fara'a ya ce mata mamanmu yau ke ce a cikin gidan nan ya ce ka dawo a'a ba dai ke ce kika da koya yanke ba. Cikin murmushi mai dauke da kunya ta yi kasa da kanta tare da cewa a can Abuja muka haɗu zai dawo nan shine na gabatar mishi da kaina shi ma haka sai naga ashe ya Amin ne ni zan koma. Ta faɗa haka tare da juyawa lokacin da aka ciro kayan Amin daga motar ta. Suka nufi cikin gidan bayan Alhaji Ma'aruf ya yi mata godiya da addu'a. Kallon Amin take shi ma yi mata murmushi irin nagode din nan. Babu wanda ya san dawowar shi domin ta kofar baya Alhaji Ma'aruf ya shigar da shi gidan shi tare da bude mishi komai na gidan murmushi tare da kallon yadda aka gyara gidan komai na gidan perfect match. Zaga cikin gidan yayi sannan ya kalli abban shi ya ce mishi kamata yayi nan a saka min lock mai kunshe da littafai saboda da nazarin su wannan ɗakin kuma na waye. Rike hannun shi abban shi sannan ya ce mishi kai na gyara maka gidan ne ko bai maka bane duk abin da zaka yi babu wanda ba zai min ba ina son komai na gidan nan. Kayan Amil da ake shigo da shi suka saka a cikin ɗakin shi kallon paint ɗin ɗakin yayi sai da ya tuno da ɗakin Alison shi kuma kayan cikin ɗakin shi sak irin wannan amma kuma shi ba farare bane kamar ka san kalar da nake so hatta kayan cikin ɗakin ba yin ka bane halayyar mahaifiyarka ce tana son abubuwa masu kyau da ɗaukar idanu ka kuma ni ba ni da damuwa duk abin da na samu karɓa nake shi yasa da na tashi duba kalar sai na haɗa maka da baki dan zaifi. Cikin jin natsuwa ya kalli abban shi ya ce mishi nagode Abba. Jin kuma tun shi sannan ya ce mishi ni zan yi farin ciki da amsar wannan karamar kyauta. Daga nan suka wuce cikin gida a nan gidan ya dauki hayaniyar mutane ganin yadda yake bin su da ido da amma matan gidan bai san shi ba sai da suka gan shi aiko kowace sai da ta ji ina ma da shi ne mijinta. Ɗakin Hajiya suka fara shiga tana ganin shi da kau da kai tare da cewa amma mu arbaka da zuciya ya gudu sannan yanzu ya dawo ka amshe shi hannu biyu ganin yadda take magana ya sanya shi kallon abin shi ya ce mishi wannan matar jin daɗi ya yi mata yawa a rage ba ta namar kaza ko jar miya a sati bai wuce ta ji sau 2 ba. Sannan suka bar ɗakin da yake da harshen turanci suka yi magana murmushi Alhaji Ma'aruf yayi saboda ya san Amal a dama ya aka kare da shi balle yanzu da ya zauna a cikin turawan Hausar ce babu wanda suka yi da shi
amma ya san abin a jinin shi yake. Kallon da matan gidan suke mishi ya sanya shi ɗauke kanshi cikin tsare gida. Ɗakin Hajiya Uwani suka dire tana cin abinci, kallon shi ta yi sannan ta ce mara kirki ya yi gudun hijira kuma ya dawo. Zama ya tare da shafa fuskar shi yana kallon kannan shi, gaishe shi suka yi cikin harshen turanci, miƙa masa hannu yayi suka shiga jikin shi. Wani irin so yake musu mai cike da kewar su. Ruwa aka kawo mishi da abinci, girgiza kai yayi sannan ya ce a'a bana son girki mai nauyi, a bani ko da tea ne mai dan zafi. Mikiya ta kawo mishi flask din tea din baban shi, ya zauna a hankali ya zuba yana sha wani irin daɗi da ɗanɗano da ran mishi akan harshe. Murmushi yana kuma kallon yaran gani yayi sun girma. Mamaki nutsuwa Amil take ya zama mai cikakken hankali. Allah sarkin sarakuna, wato dai addu'a ba ta faduwa ƙasa banza. Matan gidan sun tunduna wa haduwar shi. Ina burin gurin Latifa tana zuwa nan aka shiga zazzu ta kawun shi. Hasuna da aka kira a waya aka gaya mata tana shiga bata tsaya ba ta nufi hanyar gidan shi. Ai ta san ta yayi rayuwa a cikin turawa. Zai zo mai son mu'amala da mace idan ta tuna can baya tana shiga gidan ta samu ya rufe kofar gidan. Haushi ya kama da ta dawo ta ji yadda suke zuzu ta shi. Cikin jin haushi ta fara masifa. Wanda iskanci kuna matan aure kuna yaba kyawun wani mijin dan asara, babu wanda ya kula ta. Washe gari Alhamis har gidan Alhaji Ma'arubi ya same shi, suka tattauna sosai akan dukiyar mahaifiyar shi. Yana kuma jinjina karfin halin da amana irin ta mahaifin shi. Da a ce haka ya fahimta da shi tun farko da babu abin da zai sanya shi bar kasar baki ɗaya. Insha Allah yanzu kuma ya dawo dole ya kula da komai. Da yamma ya shigo ya ga yadda ake almubazaranci da abincin, zuwa masa ido ya kafin ya wuce abin shi. Ɗakin Hajiya Uwani ya shiga tare da zama ya gaida ita da bakinta, sai a lokacin ya hango Nadira wacce take ta zare mishi idanuwa. Murmushi ya yi mata dan ya san dalilin ta na haka ba komai bane, sai dan ta kira shi bai dauka ba. Shine ran ta yi sozo, shi fa baya cikin jerin mazajin da mace za ta juya masa ra'ayi idan yana yin wani abu. Mace babu ruwan shi idan baya yin ta kenan. Tun jiya nake kira na gani. Cike da mamaki take kallon shi, wato ya gani ba zai dauka bane. Gida kai yayi tare da kau da kanta, yayi shiru sannan ya kira Muhammad Atik da Asid tare da Abdulsamad ta ce su zo su raka shi. Cike da murna suka mike sannan suka fita. Sabuwar motar shi bude wacce aka cika ta da mai ya bude musu baya. Su Jalil da Jalal suka shiga, sai kuma Abdulsamad da Asid su ma suna shiga. Ashik zai bude gaba, Nadira ta ce mishi small darling je ka baya bari na shiga gaba. Ba musu yaron ya shiga baya suka bar gidan. Tsuge fuska Amil yayi tare da kallon hanyar yana jin motar a natse har suka isa wani babban sto ya ce musu ku fito. Da sauri suka fita har zai fita tarko hannun shi. Maiman baka damu da ni ba ko dan baka gayyace ni bane. A hankali ya zara hannun shi sannan suka fita, bai ce mata komai ba. Suka shiga wannan sto din, fita dai ita ma ta rufe motar sannan ta bi bayan su. Tunda suka shiga suka zama yan kallo, yana shiga neman guri ya zauna sannan ya ce musu kuna da awa daya ku dauki duk abin da kuke so ku dawo, ina jiran ku, shine zarabar ku. Banza da ita dan ta cika rabon kai ya faɗa. Yana zaune tare da kallon agogo sai da ya bari sauran minti 10 kacal ya ce mata zaki iya shiga ki dauki abin da kike so sannan ki duba umman sa Abdulsamad abu masu kyau ki daukar mata, kina da minti 10. Shi ma miƙe baya yana duba kannan shi, ya ga yaran sun dauki abubuwa masu amfani sannan ya kuma ce musu idan akwai abu su kara babu damuwa. Dan haka suka ce alhamdulillah ya ishe su. Abban shi ya je ya sayawa turaruka tare da matan baban shi da Hajiya sannan ya ce musu a cikin matan gidan da naga suna da yara wace ce take da girki. Anta Latifa da bebinta kamar bai san darajar kuɗin ba ya shiga kwasar mata kaya. Haka ya gama saya mata kaya sannan suka fito, ya kuma biya kuɗin dukkan sannan suka fito. Nan Nadira sai wani dansin yake yi, ita yau saurayi ya mata shopping. Ja'ira ko kamun kai babu. A gaje suka shigo gidan da kaya niki haɗuwa suka yi da Ali da Faruk, suka mishi wani irin kallo daga sama har ƙasa. Murmushi yayi tare da kau da kanshi, wani irin tsanar shi suke ji. Ba sa jin daɗin dawowar shi, to me zai yi musu bayan sun san shi ma ƙwaryar sama ce ta dake ƙwaryar ƙasa. Ko da suka shiga cikin ɗakin Hajiya Uwani, mahaifiyar Nadira ta koma akan wai Amil ya mai da ita gida. Haka ya dauki nashi kayan, ba wasu abu bane, turaruka ne da wasu English wear da ya ƙara, duk da ya zo da su amma ya ƙara kuma yana da wasu nan a gida. Bayan an ba su kayan da ya kawo, Hajiya ta yi tare da fitowa ta wurga mishi kayan tana faɗin don ubanka idan ba za ka kawo min da kanka ba ka bar shi, bana so. Numshi idanu yayi sannan ya fita da kayan ya samu baban mai masa girki. Sabuwar yar aikin sai mika mata abin, ya matakar girgiza Hajiya. Cikin masifa ta nufi baba za ta amsa, ya ce shiru gidan yayi tsin saboda yadda ya gyara muryar cike da gargadi ya razana su. Dan haka kowace ta shiga nutsuwar ta. Karshe dai kayan da Hajiya ta rasa kenan kuma ya fitowar Hajiya Uwani ta ce
Hajiya ke ma kin san halin shi, ba sabon abu bane, kuma in dai har za ku ci gaba da mishi haka to ba maka wallahi za ku ci gaba da rasa abubuwa daga gare shi. Tunda ya iya daukar abu ya baki to yayi niyya ne, tunda ai yana ganin sauran mutanen gidan ya tsallake. To uwar Haladu kakar Musa, uwar yan tsari, ni zaki ga wa maganar banza? Ya faɗa lokacin da ya shigo da briefcase ɗin abban shi mika wa Hajiya Surayya, sannan ya wuce abin shi. Nan Hajiya ta tara Alhaji Ma'aruf tana gaya mashi abin da Amil ya yi mata. To Hajiya ke ma kin san halin mai gidan naki, ba sabon abu bane, ki hakuri, idan Allah ya cire rabon ki wata rana zaki samu wanda ya fi haka. To da auren ku na soyayya ce, babu soyayya da ya so ai har yar gidan Latifa ya sayawa saboda neman gindin zama. Haka ta yi ta ihunta, babu wanda ya ce mata cikanki. To wanda ake yi domin shi ma ya bar gidan, balle kuma sauran jama'a. Ɗakin shi ya nufa saboda shigowar abban sai mika mashi wasu takardu da aka kwashe kuɗin daga shagon sayar da kayan wuta. Murmushi yi sannan ya ce nan da sati ɗaya komai zai kammala. Ita Nadira zamanta ta yi tana jiran shi ya kai ta gida, shi kuma ya banza da ita, ƙarshe ya mamanta da ita domin ko baya mata ita. Duk da son shi da kyawawan mace bai ma tuna da ita ba, sai da ya fito zai ga sai ya ganta za ta shiga bayan motar, kawai da kan shi tare da tsuma fuska kamar ma bai ganta ba. Bayan an kai ta gida ta shiga da niki-nikin kayan, tana shiga ta batsar da kayan baki ɗaya, tana kallon uwar fuskar ta kwafa kamar za ta yi kuka. Ta ce amin yaya Amul bai kawo ni ba. Mai da hankali uwar ta yi sannan ta ce ba zai ko taɓa kawo ki ba, domin namiji na ne shi, baya buƙatar ya bi mace sai dai ita ta bi shi. Ami, saboda mi? Ta tambaya, idanunta cike da kwalla. Ko ni bana fatan ya shige miki, saboda gidan nan da yake gani gwara a barki a dokon daji, wannan gidan gwara rayuwa cikin ramin kunamai. Amma kuma Ami, dakatar da ita Hajiya Ubaida ta yi tare da ce mata, har abada bana muku fatan wannan gidan, idan kuma kika kuskura kika makala ranki da shi to wallahi babu abin da zan miki idan kika kuskura. To ma me matsalar ki da shi da yake gani yanzu haka bikin shi ake, sannan kuma kin zo kina wani tunani na daban. Bana son na kuma jin wani abu daga bakin ki akan Amin. Da yake tana matakar tsoron mamarta, sun koyar da kai ta yi sannan ta wuce ɗakin ta, ko kayan da ta shiga da shi ba. Tsaki Hajiya Ubaida ta yi tare da mai da idanuwanta kan TV. Ubaida da ake shirin kwana 90 san ba ta sha'awar wata nata ta shiga gidan Alhaji Ma'aruf, gidan da shi kan shi mai gidan bai san me ke faruwa ba. Ina za ta yarda yarda ta shiga cikin wannan yanayin tabdija. Tunda ta shiga ɗakin ta take zaga cikin ɗakin ta kai goro ta kai mari, burin ta Amul ba wata mace ba. Ina ruwanta da auren shi, ita in zai aure ta haka ya wadatar da ita. Shiru ta yi za ta so ta ga wacce mace mai sa'a ce ta samu namijin duniya irin Amul, har ta ga yadda take zullo a jikin shi. Da ni ya dace ba da kowace mace ba, ta faɗa haka a tare da lumshe idanuwanta. A duba takardun yake a laptop. Tunda abin shi ya bashi takardun yake bin su, duk da bai da cikakken lokacin da zai gama bin diddigin komi, amma tabbas yana buƙatar taimako wani akan wannan aikin, musamman yadda ya ga kasuwancin mahaifin shi yana neman durƙushewa ta sanadin almudahana da ƴan uwan shi suke yi. Janyo jakar kuɗin da Alisan ya bashi yayi tare da sake wani ƙaramin murmushi tare da buɗe akwatin yana kasafta yadda zai yi da kuɗin. Kamata yayi a ce kafin shekaru 4 zuwa 5 kuɗin shi sun rubanya iya adadin da aka bashi. Murmushi ya kuma sakewa, dole idan yana son fuskantar ƴan uwan shi ya juye kashi 1.5 na kuɗin a cikin kasuwancin mahaifiyar shi. Ganin haka wani murmushi ya sake, domin yana jin daɗin yadda yake tsara komai tare da yarda da cewa hakanan zai iya kawo mishi nasara a cikin tafiyar shi. Bayan ya gama sannan ya gama tattara komai ya adana, kallon kofar ɗakin da ke manne da nashi yana kuma jin wani irin abu akan shirin da abban shi yayi. A shirye yake da yayi wa abban shi biyayya. Yau ana ta hidimar kasancewar za a ɗaura auren da karfe 12 na safe, na haka tun a daren yau aka kai kowace inda za ta zauna kafin zuwa gobe. Ina zaune ni da kai sai Saratu da kuma Hansatu. Duk wanda ya kalle ni zai fahimci ba ni da lafiya, musamman idan ka zauna na minti 10 sai ka ji baka son zama da ni, wani ko na minti 10. Shafa turare aka man ana ce min wannan yarinya warin da yake anya ba za ku su koro ki ba kuwa, ke ɗaya sai wani hamami kike. Sake sun koyar da kaina na yi tare da matsa kwallar da ke cikin idanuwa na, saboda dare yayi idanun ya fara yaji kenan, gashi sai na yi ta ganin hazo. Bincike dan kwalin kaina kai da tayi ta ga yadda gashin kaina ya koma, riya bakinta tayi tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadra, me yasa miki haka, dubi kanki. Cikin bakin ciki Saratu ta ce mata barkairat, wallahi ina mace ta saka mata kwamfar lux a kanta, ashe kan da kuraje shine take ta kunshe kanta. Wallahi ni ma naji babu daɗi. Haka suka ta
ɗage gashin ga ƙurajen nan babu kyan gani kamar za su yi kuka don jin sun kawai nake, amma ni na san me nake ji. A hankali suka yi ta buɗe kan har kusan 12 na dare muna zaune da su. Ƙarshe na cire hannunsu na ce musu ku bar shi kawai, ai zai warke. Kamar za su yi kuka haka suka kwanta. Tashi ne na fito waje kamar wacce aka turo ni waje, haka na fito har kofar gida na zauna ina kallon farin wata, ina jin kewar mahaifiyata da mahaifina, ƙanina Ikram da Ijlal. Ban san lokacin da hawaye ya fara zubo min ba, sai dai na tsinci kaina da kuka sosai. Nake jin kewar ahalina, ina ji na kamar wani abu da ya rasa mahaɗin shi. Wani irin maraici nake ji mara iyaka, ba ni da kowa, ba ni da komai, kawai ba na jin daɗin rayuwa. Ina cikin duniyar ce amma ba dan na tantance haka ba. Idan naga masu iyaye suna musu gata sai na ji ina da ni ma iyayena suna raye, ina ma da a ce zan gansu, tabbas ba zan taɓa barin su yi kuka da ni ba. Ban san wata irin soyayya nake wa ahalina ba, sai da ya rage min awoyi na zama mallakar yaya Amin, mutumin da kamshinsa kawai abin dubawa ne. Gashi an ɗauke ni ƙazama an bashi mummuna mara mamora. Me kike yi a wannan lokacin Sidira? Jiyawa ne naga yaya Atiku. Murmushi ne tare da goge kwallar fuska na ce mishi babu, kawai bana jin barci ne na fito na sha iska. A hankali ya zo saman da kalin ya zauna tare da zuba min ido, sannan ya ce min ko dai baki son auren ne, batun ina so ko bana so ai duk bai taso ba, komai kaga ya faru da mutum makaddari ne. Sidira dago kaina ne na zuba mishi fararen idanuwa na so na dauke ki rayuwa inda nake, innar mu ce take, kar ka damu yaya, ai jiya ba yau ba, kuma ko me yayi farko zai yi karshe. Ka kaddara komai yana da lokaci, idan lokacin yayi babu wanda ya sai ya zarta da abin da ya wuce haka. Duk da ban san addini na ba, amma na yi imani da Allah, na kuma san ba zai bar ni haka ba. So da yawa bawa yana mantawa da waye ya halicce shi idan ya shige kaddarar rayuwa. Idan ka tuna Allah da ya halicce ka ba zai taɓa barin ka haka ba, sai ka fahimci cewa akwai lokacin daɗi ko wuya na ɗan ƙaramin lokaci ne, amma haƙuri ba ta taɓa wucewa. Ana cewa wani ƙaryar shi ta ƙare, amma ba a taɓa cewa gaskiyar shi ta ƙare. Da haƙuri da gaskiya tafiyar su ɗaya, kuma suna tafiya ne a zanen kaddarar mu. Don haka babu wani bawa da zai taɓa tsallake wannan layin ba tare da ya faɗa kowane mataki na kaddara ba. Auren da za a yi min ban ɗauke shi a gidan jin daɗi ba, kawai zan ɗauke shi a gidan da zan bauta wa Allah ne. Domin haka ƴan uwan mama suka gaya min aure ibada ne, idan kuma da cutarwa na gaya musu, amma ba buri na bane na gaya musu ina cikin matsalar rayuwa. Fata na dai na zama wacce za a yi kwatance a kanta, wacce kowa ya tashi buga misali zai nuna ni, wacce a duk lokacin da aka tashi magana a ce ina cikin mutanen da ba za a samu irinsa ba. Ba wai dan riya ba, sai dai da burina da fata na ya tafi kan inda nake cewa ubangiji ya taya ni akan kudurina. A hankali na mike tare da ce mishi mu kwana lafiya. Ina shiga ɗakin ne kwanciya ta, ina sauke ajiyar zuciya. Zazzabin da nake ji ya sauka tare da jin daɗin jikina. Tunda muka tashi da safe muka yi sallar asuba, sannan muka nufi makota, muka yada zangon masu kwalliya na yi, masu ado na yi, mu kuma muna zaune an baza kaina da yake fidda wani irin ruwa mai mungun wari mara daɗi. Ana shafa man gashi mai kamshi domin ɓoye warin da yake fitarwa. Ko da yan uwan mama da suka zo ganin yadda kan ya caɓe sai da suka yi magana, sannan aka samu ɗaya daga cikinsu ta kama ni ta yi min wanka, duk ƙazuwar jikina sai da ta wanke, sannan ta bani mai na shafa. Kana suka fidda min kayan sawa na, farin les ne mai mungun kyau, an yi ɗinkin har da aiki. Kairar da Hansa'u su ma wani les ɗin ne mara nauyi irin nawa, an musu doguwar riga. Gidanmu an yi anko na bikin 'yan mata, amma ni ba mu wanda ya fidda mu, sai ga dangin mahaifiyata sun fitar da nasu har kala biyu. Haka wata ƙawata inna Sabuwa ta zo da yarta, ita ma an mata yayin, ta iya kwalliya, haka ta kama ni ta yi min kwalliyar. Garin yadda kwalliyar ta fidda ni, take su Sahiyan suka shiga taɓa bakin su cikin jin haushi. Ban damu ba, amma na san dai babu wanda ya sai tsare wa kaddarar shi. Tunda ya fita wanka ya zuba kayan da su Ashik suka kawo mishi, wani irin babu daɗi yake ji. Jin muryar abban shi wanda a yanzu ya mai da shi abokin shawara a tattaunawar shi, mai ya tare da ɗaukar rigar wankan shi ya fito falon. Yanzu dan Allah karfe nawa? 11 za a ɗaura auren fa, in ji abban shi kamar zai tsalla ihu. Haka yake jin batun dan bambara kwai. Gyaɗa kai yayi har zai juya, ya kuma juyawa ya ce dole sai na je ne, ina jiran ka. Yadda an bar shi magana sai da jikin shi ya mutu, dole ya koma take ya shiga shafa mai tare da gyara jikin shi kamar ba zai taka kasa ba. Gashi hafshu din ne mai mungun daukar ido, sai hular da ya saka wanda ya masifar tasiri da kwalliyar shi. Duk inda ya gifta sai an kalle shi. Zunzurutun yayi wanka da turaruka alfarma, shigar ta yi mishi kyau, musamman da ya hada da babbar riga. Ya shiga, ko da ya iso
gurin motar su bude mishi gali ya shiga, sannan aka nufi Hadija. Duk yadda aka ɗauki al'amarin ɗaurin aure na da yaya Amur ya zarta haka, domin ɗaurin auren ya tara manyan mutane daga 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, manyan 'yan siyasa. Sai na sabo tun da suka iso a sashin Hajiya Uwani suka sauka, kayan da suka zo da shi har sun jera. A hirarsu da Hajiya Uwani take gaya musu akwai estararo za su iya zuba min kayana da suka rage, kuma yadda suka yi min kayan ta nuna musu fa'idar haka, domin gidan ba a rasa ƙananun magana ko dan gori babu wacce za ta min. Sun shiga yau da safe ya fita ya basu gidan suna ga komai. Idan suka shiga gyara gidan da falon, sai kuma ɗaya ɗakin da suka zuba min sauran kayan a cikin shi, sannan wasu tarkacen suka zuba a kicin ɗin waje. Kafin suka fito aka shiga aikin gidan da su, duk da gulmar su da ake bai sanya sun daga ido sun kalle su ba. Kamar yadda aka tsara ɗaurin auren 11 na safe aka ɗaura auren Sahiyan da Karibu akan sadaki 45,000, sai Takiya da Lawali akan sadaki 39,000, sai Zubaina da Ruwanu wacce aka ɗaura akan 51,000. To jama'a ku shaida an ɗaura auren Sidira da Amil akan sadaki naira 150,000. Yarinya kin yi kyan kai, yar karamar su babbar su, Allah ya bada zaman lafiya da zuri'a ta gari. To mai saurare kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana kararrawar sanarwa. Mun gode.